Ramin nan in ba don gwazan nan ba sai shi ma shagen wuri ne. Mun daɗe muna barin. Nan ba inda aka yi feshin za ka same shi a gaba. Zai kashe. Wannan ma ba mu sa 240 a ciki ba. Feshin yalawo yana ta nan. Ba dai ruwan naka ma ya kare ba. Da famfon ya bar bugawa ne? Yana bugawa. Ma samu gani? To. Wasar da cikin nan ne ta wuce. Labo ina setting nan. A setting nan akwai inda daga inda ba mu taba feshin ba sai ya dauka.
haga setting haga nan an fesa nan ba fesa nan zuwa sama ko shi zuwa sama ne in ka je kaga inda ya canja kala kaman alai Jin iri sam yi ba san shi ba auki ba gashi she guntu tana din nan ya kamata ya samu wallahi ne ka san wani abin da ya fi kashe min jiki kada za ka dauko ruwa ka biyo ka zo nan kuman da mu uku ne haka oke umma din zai tai bazai shawara ba ka gane eh wani akwai aikin da za a je in babu titi sai ta tafi ne tawe ya tashi dai eh yanzu kan kafan shi ne abin da yasa ban damu da ya zo fa yadda ya nuna kaman kafan shi yana ciwo nan ne kaga shine abin da yasa ni ba na so in ce mishi mu zo fe shi a can ba wan ba la saka inda yayi mai abun nan mali amman abun nan nan yadiyan nan ne ba sai ba hana masa ra'ayi shidin ma shi din ma yadiyan din ma an yi masa shi zai rufe shi eh gon in ba la hane to da saudi yana ko to ho da kasa sai narkar da shi das ni ya ne ke ko an halin shi ya ba eh yanzu kam sai dai ta nan ne za mu faro mu debo ruwan daga can sai mu zo mu faro ta nan haka mu dauke shi mu koma